so ba ko da wasa ba zan barki ba. Ina duba har ciki ni ban ga kamar ki ba. Mun saba ni da ke ba za a raba mu ba. Mun caba in muka yi aure mun yo gaba. He ya zanayi in ba abu ke raina da zuciya kin mallake. Kin zama ni na zama ke gida daya mu zauna. Alhaji, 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 Alhaji. No, no. Burning sounds on the bit. Who's with it?